Assalamu alaikum malam, kana tare da jaridar labarun kafar labaru a matsayinka na wakilin mai angon Mahangi. Me za ka shaida ma jaridar labarun kafar labaru sakamakon labarin da muke da shi na cewar babban bankin ƙasa CBN ya turo wakilansa gare ku masu unguwanni sakamakon a raba ma al'umma kuɗaɗe bisa wannan yanayi da ake ciki na ganin lokaci ya karatu na daina ansa tsaffin kuɗi. Shin ko wakilan babban bankin ƙasa sun zo gare ku masu unguwanni? Farko akwai buƙatar ka gabatar mana da sunanka. Assalamu alaikum. Ni ne Yusuf Ibrahim Mahangi, Ƙafur local government Katsina state. Ina babban farin ciki da wannan hukumar watsa labarai ta ƙasa da ake yin. To abubuwan da ke damu mu daga cikin waɗannan abubuwa akan magana canji. To mu magana canjin nan mun yi farin ciki da a yi magana canji, to amma kuma canji an riga an yi, al'umma kuma yanzu sun taso a yanzu a wannan matsayi da ake ciki, an ce an yi canji, to canjin kuma an ba da lokaci a kusan takaitaccen lokaci, kuma takaitaccen lokacin nan da aka bada ba a fito da waɗancan kuɗaɗe da aka ce za a ba al'umma ba, wanda za a canza musu nasu wanda suke tare da su. Ana ta koken wannan, to ƙarshe kuma yanzu har lokaci ya zo ma yanzu gashi ana bakin gaba hidima ta ƙare, kuma gashi kuɗi ba su samu ba, ga al'umma yawancin ba kuɗin ba kuma abincin ma da za su ci su zo saya su ci. To kuma yanzu gashi an ce magana canji an riga an ya rufe, kuma an ce wani wakilin wannan kungiya ta Wakilin babban banki CBN din nan ya zo ya yi magana, ya ce akwai wani kwamiti da ya sa yawa su same ku masu unguwanni wanda suke cewa za a zo same mu a matsayin mu na wakilan masu unguwanni, za su ba kowanne dama yadda zai je ya ba talakansa kuɗaɗen can ta hannun da yadda za su a taimaka musu. To kuma yanzu gashi har an kawo wannan fagen, mu ƙarshe ma mu labarin ma bai ma ba mu ji shi ba a gare mu. To kuma yanzu ga wannan lokaci har ya zo, abu ya riga. Idan na fahimce ka, kai ba ku da labarin waɗannan mutane sai ma da aka tuntuɓe ku yanzu. A to mu gaskiya a yanzu a wannan lokacin ma mu ban da ma yanzu an tuntuɓe mu ba mu